amana rike juna so da kauna an mata sura ba samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura taka juya girgiza yarinya girgiza danya kai girgiza ataka juya ataka ai mamar sani dan jaman sura Yakubu Muhammad taka Ali Nuhu juya Adamu Usha girgiza Ibrahim Shanko Musa Ishan Sidi girgiza Abba Al-Mustafa Rusaya Babal Hayatu Warwasa Sani dan jaman sura samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Shu'aibu kumurci gani Sani mai iska girgiza Tayyaki Rusaya Kabiru Baure Oba Laskifa Shabati wai Aminu Mamu Awal Isa West mata rausaya samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Nura Husainiya Mustapha Musti Ahlan Jinsi Ahmad Teki Tijjani Asasi Tashir Kaya Lawan Amin Mansur Sadi Sani Jaman samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Abbas Sadiq Tahir ai Tahir Baban Cinedu Bashir Jiruki Rabilu Musa Ibro Umar Gombe Ashiru na goma mata rausaya samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Kawaye amarya Hafsa Shehu Fati Barroje Maryam Hiyana Jamila na gudu Zainabu Raga Sadiya Gile mai ba a tusala mata rausaya samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Samira Isa ga Fatiyulla Shamsiya kan sakali Safiya Musa Zainabu Idris Fati Muhammad Kubra Dako mata rausaya samara girgiza salawai gun amare sani dan jaman sura Rukayya Dawiya ga Ummi Nuhu ga Farida Jalal ga Ummi Zizi ga Fati Sula ga Sima Muhammad Fati kan sakali